wai wannan ina wanda na sa aka kira min Jummala fa na tura a kira. Ka ji mutum. Sai ka samu tabuwa hankali ne. To ai ka Jummala anan. Ban gane ba. Menene ban yi ba anan ga abubuwa zai yana kallon ka. To ai ni ban bambance ba mace ce ko namiji ne. Wannan yaro fitinar ka ta yi yawa. Kusan full fa ka samu yanzu kai da zaka dan samu yanka biyu haka? Wai ni na aika gidan na a kiran Jummala. Ni ban bambance ba mace ne ko namiji ban sanin waye ba ka zo ka tsaya mun anan gaba. Ka ce Jummala kuma Jummala ta fito. Wata Jummala ce a gidan Alhaji in ba ni ba. Yo kuma ba ya ku. A'a me haka kai? Ana zaune kalau da rana tsaka zaka ki ɗan taba a cikin ni ka ga matsa in wuce ka Alhaji ya fito ya gani. Ko menene? Wannan rashin mutunci har ina aka Da rainin hankali daga aikawa a kira Jummala. Ka zo ka mana fitowa gardi da amma ko banza dai na rage ko banza na rage zafi yau ba.